derpity derp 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 derp. Yo kai, Allah dan shiga gidan nan ka ce ana kiran soyayya ba. What? Wai sauri da Allah. Kai tashi daga fura kun zan zauna gidan ji. Tashi. Tashi kuma mutan da ni. Zauna mutan. Oh, ga ta nan zuwa. Yawwa nagode kaji. Nagode. Suye ba. Gana in ka kalla akwai daraja, agogo na ka kalla akwai daraja. Allah nake faɗa miki suya ba. Ai nake ga miki a sama zan gina miki gida. What? Barka wannan da nake miki. Wallahi, wallahi ai nake faɗa miki ke kai ji a cikin zuciyata. Ki kanan nake faɗa miki. Duk wanda zai kawo mana tsiko a soyayyar mu ai sai na daga da naman shi nake. Wallahi. Kuma soya ba ta si kiwo ne. Gaskiya ne ya ka takura mu. Ayo. Mun je mun gama wannan kuma yanzu ahali na ka zo za ka maki. Ai ba haka bane nake so in fahimtar da kai. Ai ita Ka ba wani wannan. What? Kan tsara ganin ka kofar. Ta shiga ba wannan wajen. Kar ka sake zuwa wajen kanwa. to me ya faru? Ya za ka ce mun saboda bayan na san halinka. To wai hali nawa iri? Da ta shiga wannan. Bar kofar gidan. Saboda me? Ai ni tun da na ga yaron nan ya siya mun rogo ya siya mun gyada a majalisa ni na san abin da yake kawo shi gida. Ta nuna na sa azurfa. Gana in ka kalla akwai